Yusufin waka ne tare da MZ Kano za mu zance. Oh, why makes it cool and nice. Ibrahim. Hege baki. Ka gani? Bari ka gani. Baby. Ai mai kuɗi ce da mu. Baby. Wannan. Daga hin ta kusa aiki. Ya da ta karsu. Assalamu alaikum. This man. Kai mata kina ji? Wancan abokin namu da yake ce mana mu yan zaman banza. Allah ina so zan baki naira 1000. Ki je ki tamfada masa mali. Hege baki. To ina san ki akan kuɗi ba abin da ba ki A gaskiya zan aikata. This man. ina so ki wanka masa mali. Allah. Allah.